To yau dai na kawo muku irin samosa wraps nan da baya yagewa, baya karyewa ko kuma ya bushe. Ko biki taba yin samosa wraps ba, yar uwa tsaya ki kalli bidiyon nan. Insha Allah after you've watched this video zaki samosa wraps kamar wadda ke gani a cikin bidiyon nan ya fito yadda dai kike gani haka, babu batun wai a ce ya manne da junan shi ya ki ya tashi ko kuma ɗaya ya ki ya bar jikin ɗaya. No, samosa wraps naki zai fito perfectly kamar haka, kuma ko ya kwana ba zai bushe ba bare ya kakkari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Welcome to my kitchen where halal meals are made with love. To da farko dai a cikin mixing bowl ina na kawo flour ne 2 cups na zuba, sai na kawo gishiri kaɗan na sa wanda is optional, sai na kawo ruwa sai na zuba na yi mixing nashi na dama shi ya haɗe kenan. Zaki sa ruwan ne kaɗan har sai ya haɗe jikin shi, babu measurement na ruwa. Doni na yi using 1 cup ne, amma ke zaki iya using less than 1 cup ko kuma more than 1 cup, kawai dai ki dama shi ya zama kaman haka. So bayan na dama shi into a dough sai na kawo man gyada wato vegetable oil 1 tablespoon sai na zuba a ciki, sai na dan ƙara dama shi. Shi wannan mai da muke sawa shi zai hana samosa wraps naki bayan kin gama shi irin ya dinga bushewa ko kuma ya kakkarye. No, wannan mai kaɗan da aka sa in ba zai bar shi yayi wannan bushewan ba, kuma ba zai bar shi ya kakkarye ba. So bayan nan na bar shi ya huta na tsawon 30 minutes sai na fito da shi. Kun ga yadda ya zama very stretchy bayan ya huta. So wannan hutun da ake bari yayin yana da amfani sosai. Kar kawai kina gama damawa ki ce zaki yi yanka, no, ki bar shi yayi resting for at least 30 minutes to 1 hour. Bayan yayi resting sai na kawo sai na raba shi into 5 equal parts kamar yadda kuke gani, sai na yi molding nashi into round shape haka, ba wai perfectly round shape ba saboda zan faɗaɗa shi ne haka. So sai na kawo sai na sa a cikin mat nawa, sai na ɗan sprinkling flour a kai, sai na faɗaɗa shi. Ba wai zaki yi shi yayi faɗi sosai bane, no, kawai zaki yi shi ne in a round form haka kamar yadda kuke gani. So in ya kai kamar wannan size ɗin ya isa, ba sai yayi faɗi sosai ba. Haka zaki yi repeating wannan process ɗin for all other doughs naki har sai kin gama da dough guda 5 ɗin ko kuma kashi nawa kika raba naki, sai kin gama yin su gaba ɗaya haka. So bayan na gama sai na ajiye sauran a gefe, sai na ɗauki guda ɗaya tukunna da shi za mu fara. Don Allah ku yi paying attention to wannan step ɗin very very carefully saboda yana da amfani sosai. Mai zaki kawo kamar yadda ke gani, zaki shafa a jikin dunki, ki tabbatar man nan ya taɓa ko ina. Ba wai sai kin sa mai da yawa ba, no, zaki iya amfani da mai kaɗan amma ki tabbatar ya taɓa duk kan surface na dough naki. Sannan sai ki kawo na biyu shi ma ki shafa mishi mai. Bayan kin shafa mai a na farko da na biyu, sai ki ɗauki flour sai ki sprinkling akan na farkon, sai ki kawo gefen da kika shafa mai na biyun sai ki haɗe shi da na farkon kamar yadda kuke gani a bidiyon nan. So bayan kin haɗa za ki ƙara shafa mai a saman wannan na biyun, sannan ki kawo na uku shi ma ki shafa mishi mai, ki sake sprinkling flour, sai ki kawo na ukun ki ɗaura a saman na biyun nan. So bayan kin ɗaura na ukun a saman na biyun, za ki ɗauka ni duka uku irin ki haɗe su, ki tabbatar bakin ya haɗu kamar yadda nake yi a bidiyon nan. Duka uku dai bakin su ya zama very level, sannan ki haɗe su da hannunki kamar yadda ke gani. Sai ki ƙara mai da shi kan surface naki, sai ki ƙara flattening nashi. At this point zaki flattening nashi ne har sai yayi faɗi sosai, ba kamar na farko da muka yi kawai mun ɗan buɗa shi ba. No, za mu flattening nashi ne ya zama babba sosai, ya zama kamar 3 times size na farkon can. Yar uwa, in ba daman ki saba yin samosa wraps bane, zan baki shawara ki yi guda uku. Duk inda kika hada samosa wraps naki yafi 3 ko 4, kika hada shi kika ce ke zaki guda 5 ko kuma guda 7, bayan kuma you're not a pro at that, to a nan ne ake samun matsala. In kika zo budewa sai kiga ya haɗe junan shi ya ƙi ya fita. So bayan na sa shi yayi faɗi sai na kawo shi sai na sa akan non-stick pan kamar yadda kuke gani akan wuta. So wutan ya zama medium haka, sai ki dan gaggasa shi. Zaki dinga juya shi ne akai. In gefe ɗaya yayi zafi sai ki juya ɗaya gefen shi ma yayi zafi, har zaki ga ya dan fara bubbles ƙanana. Zaki ga gefen ya fara tashi yana rabewa da junan shi, tsakiyan kuma zaki ga ya fara yin iska ta ciki. To in kika ga haka
ga samosa wraps naki yayi kenan sai ki sauke daga kan wuta. So bayan na sauke daga wuta na kawo plate ne, round plate haka, na sa a tsakiyan sai na cire edges din saboda mu samu perfectly round shape kamar yadda muke bukata. So gashi nan nawa ya zama round shape, gashi ina dagawa, kun ga yadda ya tashi ba gardama babu komai saboda me guda uku kawai na hada. Da yanzu na hada kaman guda 6 ko 7 za ku ga in na zo budewa sai ɗaya ya yage ko kuma ya min gardama ko kuma ku ga ma ya ki rabuwa da junan shi. Amma me nayi guda uku saboda me this is a beginner friendly video. Kowace bata taba yin samosa wraps bane in kika kalli video nan zaki samosa wraps perfectly. So kamar dai yadda kuke gani gashi nan na raba samosa wraps nawa bai min gardama ba, kuma kamar yadda kuke gani ba zai bushe ba ko da ya kai 6 hours ban rufe shi ba. So bayan nan kuma sai na samu wheel cutter sai na raba samosa wraps nawa kamar yadda kuke gani. An baki da wheel cutter zaki iya amfani da wuka ki raba abinki. Idan ba ku yi subscribing my YouTube channel ina ba, please subscribe to my channel to support me, sannan kuma ku yi liking, ku yi commenting under this video. So idan ba kya son wancan shape na samosa wraps da muka yi, akwai wanda ake yi in a long form kamar haka. Kawai zaki raba samosa wraps naki ne kamar yadda ne a video nan, sai ki cire edges din, so zaki samu wannan longer form samosa wraps din wanda yadda ake nade su ma daban da na farkon. So in kina so zaki iya yin na farkon, in kuma kina so zaki iya yin long ones haka. To alhamdulillah mun gama samosa wraps namu. Yanzu kuma zan nuna muku yadda ake folding samosa wraps, duk da ni ma ba wani iyawa ne sosai ba. So zaki samu flour ne ki hada shi da ruwa, zaki yi shi ba zai yi ruwa sosai ba sannan ba zai yi kauri ba, consistency da ya zama kamar yadda kike gani haka. So bayan kin dama flour ki da ruwa zaki samu ki ajiye a gefe, sannan sai ki dauko wraps naki. Na farko me irin wannan shape din zaki dauki first edge din ne kawai sai ki folding nashi, sai ki sa wannan ruwan flour da kika hada din sai ki dauko ɗaya gefen shi ma sai ki yi folding akan na farkon. So kin ga yayi making pocket kenan, sai ki zuba filling naki a ciki. Bayan kin zuba filling naki sai ki kawo karshen sai ki manne shi. So gashi nan kin riga kin yi folding wrap naki, first method kenan. In kuma da dogon nan zaki amfani kamar yadda ke gani a bidiyon nan, kawai shi ma dai zaki fara folding farko ne. In kika yi folding, in kika sa filling naki a ciki sai ki kawo karshen shi ma sai ki folding, sai ki sa wannan paste din sai ki yi pocketing nashi kamar yadda kuke gani. Nawa ma bai fito perfectly ba, amma insha Allah dai ku gwada naku zai fito yadda ya kamata. Fi amanillah.